insha Allah zai musu albashir, don albashir inda zai musu to da yadda Allah zan yi damben da ake so kowa ya gani a Najeriya gaba ɗaya kaf. Yau damben da aka son a gani damben nan na zanyi tsakanin mai takwasara da autan mamman. Wai kana nufin damben da ba a taɓa yin ba shine Radda ake ka ba ce taɓa- dole za a yi wannan dambe? Radda ake ba taɓa wannan dambe ba, kuma na sami kuɗi ƙasa 500,000. Na ji mutane suna jiran damben nan suna ta magana wane. To da yadda Allah wannan sati zai masa shi. Za ka yi damben autan mamman da mai takwasara? Mai takwasara kuma 500,000 nisa, wanda ya buge yana da 300,000, in an buge kana da 150,000. Makaɗa da masu rabu suna da 50,000. Damben da aka sake na ranar Ladi mai zuwa gidan damben ka? Ranar Lahadi mai zuwa ɗan Allah ya gwada mana cikin yawancin rai, ba mu ka yi ba Allah ka yi, kana taka Allah na taka. Daman lalle yan kallo suna ta magana cewa mai takwasara ba su gane ya zama goni sai ya buge autan mamman. Su ma jamus suna cewa ba su gane mai mamman ya zama goni ya buge mai takwasara. To wannan karo da yadda Allah Za a yi ta kare. ranar Lahadi mai zuwa, rannan mai ɗauka girma, rannan yana ɗauka girma, dan autan mamman zai ɗauki girma, zai ɗauki girma. Ali Zuma Don mai duba da takwasara zai ɗauki girma, zai ɗauki girma. Ali Don Zuma wannan dambe ba a yi ne babban yaya, ba a yi ne wani bai haɗu ba. duba da duk masu gidan dambe sun kasa haɗa wannan dambe, amma kai Allah ya baka nasara a haɗa wannan dambe. To ai ba ni na haɗa ba, Allah ya haɗa. Ai duk abin da kaga an yi daga Allah ne. Dan kaga ka samu Allah, in ka rasa Allah, kar ka taɓa cewa a'a baka samu ba, kaga kana hushi da Allah. In ka nuna ai kai baka da, kana hushi da Allah. Allah da ya yoka ya san yadda da ya aje ka. Gaskiya ne. Allah da ya yoka ya san wanda duk ya aje ka. In ka samu ya sani, in baka samu ba ya sani. Shi